ku danna subscribe domin ganin irin waɗannan bidiyoyi da an saki. Maza ake ciki? Ba maza Lagos ya ake ciki? Daidai wallahi. Daga zuwa Lagos gaba ɗaya ka ko da mun bayan lura kawai. To wanga mun dawo sallah. Ka Lagos sun da aka yi. Kai mun da ma yanzu in ka shiga Lagos babu wanda ana magana shi. Kun nuna ba ku da aiki ne ko ba ku ne ta ku te ku ne ma. Mun yanzu in ma mu je Lagos ba Lagos da kanta ka kuka. Amma ba ko da zuwa bayan sallah na a samu abin da an kai ma amma dai ka hannun da Allah ya za ka shiga ko cikin gidan ku na sa ana hada shi ka samu mun kura da can 4,000 zan yi zuwa muku da 2,000 ko mi kati maza Allah kai hamu domin ana maka cewa ina naka cewa wallahi gaba ɗayan tunani ma yayin yawa amma gaba ɗayan tunani na kai wallahi ka ga sai ya hamu zuwa an jima za mu kawo saka idan labarin ya hamu da Allah ba ga an ga ma ci mutunci na an dawo da Lagos wasu na can na budan ma an ba su labari kai Gani na zo sarkin kwamitin Argungu, si zamani a YouTube, daga yankin kana ta nishaɗi je ka kalla.